Da farko sunana Alhajiji Nagoda, na fi kowa murna da jin daɗi da farin ciki ne da ɗan uwana Isma'ila Murtala Zawa'i. Domin wasu a cikin wannan tsarin suke cewa mai girma gwamna ba zai biya wannan kuɗin ba. Mu muka ɗauko wannan tsari kuma tsari ya dire. Mun gode Allah, mun gode wa mai girma gwamna. Wa'annan kansiloli ba su so gwamnatin nan ta ɗore ba, to ta ɗore. Allah kuma ya sa ta zama alheri gare su. Sun ji daɗi, sun yi farin ciki, suna addu'a, suna jin daɗi. Mu ma muna jin daɗi da irin abubuwa da suka fito, suna yin tsari kuma suna yin abin da ya kamata. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, injiniya Malam Abba Kabiru Yusuf, wa'annan kansiloli da aka ba su alherin su suka ji daɗi. To Allah ya saka wa gwamna da alheri. Mai girma gwamna, ka cika gwarzo, dan ni ne shaida. Alƙawari da kai ya cika. Ka cika kansiloli alƙawarin su. Allah isa inda ka cika alƙawari, su ma su yi riko da amanar da kai musu da alherin da kai musu. Domin Ganduje ne a gwamnatinsa aka ranto kuɗi don a biya kansiloli, ba a biya su ba. Shi ya zaɓe su ya kasa biyan su. Aka yi gwamnatin Kwankwaso da shi, suka shekara 1 da Kwankwaso, ya shekara 2 da su, ya shekara 6 da wa'ansu kansilolin, amma ya kasa biyan su haƙƙin su. Gashi mai girma gwamnan jihar Kano ko wata 1 bai da kansiloli ba, ya ɗauki haƙƙin su zai ba su. Wannan abun mu gode wa Allah ne, imani, tausayi, jin kai, yin taimakawa al'umma na mai girma gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabiru Yusuf. Allah mun gode, gwamna mun gode.